ne ba wani abu a dan kafa ne ba wani abu ba ne 50 a wajen ka ne kai. Wallahi rabona da biya ina yi tun wancan wata. A dan ka ne 50 mana ko gari mu ne ko a wala. Kai a wannan yanayin ta baba. Ban gaya ma ba. Na je gida an ga sun dafa tafasa. Ina da musar ma ni yanzu da zan samu kuli ma hegiya dafa ta zan yi kuli. An ta ji kuli normal za ka ji ta wallahi. Kai gaskiya wannan mutumin gaskiya na gana mutane a rama. Ka ji wani labarai inda ya ƙara haƙuri akan haƙuri. Haƙuri so ake kai mu ko ɗan damo ne ai bakin ta kenan. Kaji kari kai ba ka san boda a dafa take bane. Shinkafa jaka ma yanzu ta je wajen 1,600. Ya ce ya koma gona. Haki ya tsada yanzu kuɗin kama an kaje sayan kwaki. Ran nan fa zuwa in yi sayan kwaki kuma wannan ce a bani na 50. Gwangwani ɗayan ma da in ce yayi tsada shi ta akai mun babu. Allah da Annabi ina yin ma ni ruwan yin kwanta ciki na yanda ka san ana zuba bom. Sai ka ji dawu dawu. Muna karɓan kiɗi ƙasan nan. Ani da Buhari ba da ni ko a ce mun ban ƙara zaɓarwa. Kai ka je wajen ciyaman kenan. Ani ko human leader. Kaga ana ba namiji human leader wallahi ba zan zaɓe ba. Ko bayan ba zan yi ba. Buhari ko nama ne mun gaji wallahi tallahi. Yanzu ba za ce sai ba ko ba ka ba. Kai kana can kana shan iska AC abinci kullun kaji yake ci amma ba bar mu da dare mun tafasar ma da kun yan zai in mana safara ai harkokin ne yanzu sai a hankali mutanen mu yanzu Zai zaɓi Buhari har abada. Sai dan Buhari. Sai nawa Buhari. Sai na Buhari. kai da ne yaro kura uwa je ka Ni na wuce. to normal ne je ka ne je ku ta yi da Buhari mun hakura alquran Allah da kai ni yanzu ban dan ga Buhari fa za mu yi ta da kai gara a kai da Najeriya kawai ko gura ha ce in je in samu ko trailer bici a kai mun ajiye mu a gida gara mutum ko gane koma yana yin wankin ta Allah